An bar Agun Buhari a baya, ya kasance ɗaya daga cikin mutane 300 da ke sansanin mayar da 'yanci rani na Ali Abu Isa. Ɗauko shi tare da sauran waɗanda aka mayar zuwa wani gari yana da sarƙaƙiya. A watanni 6 suka gabata ne aka harbe ɗan Najeriya a kafarsa, tun sannan baya iya tafiya, an mance da shi. A wancan lokacin an kai ni asibiti, sai dai ba a yi min aiki ba. Na yi mamakin sake gani na an kai ni wannan kurkuku. Ban san abin da ake ciki ba, ban sani ba. Nan da 'yan kwanaki ne ake shirin kona katifu da barguna da dukkan kayayyaki da ke kurkukun. A watanni da suka gabata ne mahara dauke da makamai suka kai hari a wannan wuri. Ana iya ganin ramummuka a jikin bangon ginin. Mayakan sa kai kan sace 'yanci rani suna sayar da su ga masu fataucin mutane da ke Libya. Buhari bai manta da harin karshe da aka kai a 'yan makonni da suka gabata ba. Kowa na kokarin ficewa daga kurkuku, amma na ga mutum guda yana kwance a ƙasa. An harbe shi ya mutu. Tun a farkon shekara ta 2016 ne Buhari ya yi kokarin zuwa Turai ta kwale-kwale. A wannan shekarar kadai dai 'yanci rani 400 ne suka yi yunkurin shiga nahiyar. Sai masu tsaron ruwa na Libya suka komar da jirgin ruwan tare da sauran fasinjoji. 'Yan Afirka sama da 4,500 ne suka rasa rayukansu a wannan shekarar kadai. Ƙididdiga ya nunar da cewar babu wanda ya san adadin gawarwaki da ke cikin tekun. Saboda 'yan kalilan ne kawai ruwa ke wankewa zuwa gabar kogin Libya. Ɗakin ajiyar gawarwaki na babban asibitin Tripoli ya cika makil fiye da kima. Doka ta tanadar da cewar dole ne a binciki kowace gawa ta ɗan cirani ko da ta yaro ne. Amma ma'aikatan ba su da wani zaɓi. Akan rubuta ba a san shi ba akan kowace gawa wadda ba a yi bincike ba. Ana ci gaba da kawo mana gawarwakin 'yanci rani, mafi yawa daga cikinsu sun ɗauki watanni a kan ruwa. Idan na yi ƙoƙarin ɗauko su sai su rika warwatsewa, tumbin na fita waje, wasunsu sun kumbura, suna neman fashewa. Guda nawa zan iya sake ɗauka? Sadiq Jiyash na ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Crescent yana son bawa 'yanci ranin girmamawa ta ƙarshe. Yawancin 'yan Libyan sun ki abin ne bakin a makabartarsu. A dangane da haka ne Jiyash ya samu wani fili mai tazarar kilomita 30 a wajen garin Zuwara da ke gabar teku kusa da wata matatar mai. Babu wanda ya damu da wannan fili. Ko shakka babu, za mu iya yin abubuwa da yawa a nan, addu'o'in bankwana, haka ramuka masu zurfi da za a sa duwatsu akan kabari da dai sauransu. A wasu lokuta dole mu zuba gawarwaki da yawa cikin rami ɗaya. Gawarwaki na kwance a makabartar Jiyash. A kowane mako ana samun ƙarin wasu. Wajen kilomita 40 daga makabartar, a Sabrata da ke gabar teku, akwai wani jirgin ruwa makare da 'yanci rani da ke kan hanyarsa ta zuwa nahiyar Turai. Wasu kayayyakinsu na zube a bakin kogin domin ya yi nauyi, jirgin ba zai iya ɗauka ba. Watakila abin da suka mallaka kenan na ƙarshe.